Kadate Talk TV. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Me sunanka? Umar Ali. Dan wace unguwa ne kai? Goron dutse. Ga ka da kayan mata, nawa ne wannan kayan? Na kakanmu ne. A ina ka saka su? A jikina. Yanzu ga ka a hannun 'yan sanda, a ina aka kama ka? A FC ina shirin shiga. Na ka shiga? Wallahi dama shiga zan yi, wallahi iskanci ne kawai zan je ni. Cikin hostel din mata? Yi wallahi. Wata ce ta kira ka? Wallahi ba wata wacce ta kira ni ba. To dama kun saba zuwa, ka san wanda kake zuwa gurin ta? Wallahi ban saba zuwa ba, ban taɓa zuwa ba. Lalibai kawai zan je na yi. Me za ka yin kai laliban? Wallahi kawai dai in tattaɓa wata ne wallahi. To ai an ce an same ka da abin kariya na kwaroron roba. Abin me? Kwandom guda nawa aka samu a wurin ka? A wallahi ba a samu komai a wajena ba. A haka kawai za ka je kai Yi lalibe? wallahi tsakanina da Allah. To amma Azalce. Gashi yanzu kafafuwanka har wandon ka sun fito alamun namiji da takalmi. Kai baka tunanin dama za a kama ka? Yi wallahi na yi tunani. Ban dai irin tunanin nan ba wallahi tsakanina. Ka saba yi ne dama? Wallahi ban taɓa yi ba, ban ma To taɓa yanzu saka. tsaya, yanzu ga ka a hannun 'yan sanda, kana da dama ne? Nadama sosai mako wallahi. Ko me in aka kama ni a yi mun. Yanzu me kake so a yi maka? Afuwa nake nema, wallahi ba zan sake ba, ban taɓa saka mata ba Allah. amma da daddare ne kai ka sa alƙafi. Wallahi azalce, ban taɓa saka To mata da ba Allah. kafin mu gani. To cire kayan jikinka a hankali mu ga fuskar ka. Cire su za ka yi gaba ɗaya. Ka cire. Har da jaka? Ajiye jakar. Cire hijabin. Wani rigar ta waye? Ta kakan mu ce. Ita ma cire ta. Har da bireziya ka sa? Yi wallahi. Ita kuma ina ka samu ta? Ita a gidan mu take. Dama haka ake sawa? Wallahi ban dai sanya ta kawai sa. Dama ka saba sawa kenan. Wallahi ban taɓa sa ba sa. Allah ya kiyaye. Amin sa. To har yanzu dai bamu gama tabbatarwa ko mace ce ko namiji ba. Cire bireziyan mu gani. Namiji ne kai ko mace? Namiji ne.